mai yawa a cikin wannan sabon website, sabon platform na Cala mai suna Cala. So ga yadda zaka register, suka ce ka sa real name ɗinka, ka sa name ɗinka da lamba, ga verification OTP code ɗin nan gashi nan suka ce ka rubuta gurin wannan lambobin da aka sa 48 529 ɗin nan, kuma password suka ce ka sa kamar guda 8 suke bukata, sai invitation code. To so duk wanda ya je zai register ma ba sai ya sa invitation code ba, an duk ta link din mu ya bi, ba ruwansa da wannan. So ni already na riga na register, ba zan taɓa login, gashi nan already ga lamba ta ga password, zan yi login. So gashi nan ya buɗe. Kawai abin da ake so ka zo ka yi idan ka yi a register ya kawo kana, shine step ɗin farko. Za ka zo, akwai wani robot a nan gurin, gashi a nan za ka zo ka kunna shi gurin da aka rubuta view my robot warehouse, nan za ka zo ka taɓa shi. In ka zo ka taɓa shi, gashi nan sai ka taɓa gurin my robot ɗin nan, kana taɓa sai ka taɓa kan activating ɗin nan shi ma kamar mining ne. Kana taɓa activate shi kenan zai fara mining shi kenan. Gashi nan ga wata yar kibiya nan ta alamar good, na riga na yi kenan. So yanzu sun yi sabon update, in ka tara abin da ka tara za ka iya cirewa ta bank, za ka iya yin withdraw ta direct zuwa bankin ka. So gashi nan idan ina so na withdraw, gashi nan zan zo nan zan rubuta gani dai abin da na tara nan a ciki, zan rubuta amount na abin da nake so in tura. Bari mu gani, gashi nan sai na choosing banki. An kuma ta wallet address kake so ka tura, sai ka kyale shi a USD TRC20 din nan. Gashi nan ni zan zaɓi bankat, gashi nan zan da shi kan bankat. Sun tambaye ni a yi sure ina so in yi ta bankat, gashi nan sun ce in sa account number ta da sunan banki na. Bari mu ga, misali banki na First Bank, gashi nan na yi choosing ɗinsa, sai name sunan bankin, sai kuma account number, gashi nan. So abin da suke bukata kenan, sai kai confirm shi kenan zai tafi successful withdraw ɗinka. Minimum withdraw shine sai ka tara da 10 wani abu USDT, shine in ka tara USDT 10 za ka iya withdraw ɗinsu instantly, su turo ma kuɗin ka cash kuma. So ana iya yin deposit idan mutum yana so zai yi deposit, gashi nan za ka iya zuwa ka sayi robot. So na yi refreshing, za ka iya zuwa ka sayi robot, gashi nan level 1 robot number 1, gashi nan suna buƙatar ka sa musu USD 30 kafin ka fara shi. Ga dai shi nan USD 30, gashi nan za ka step by step dai abin yake dai. So ga wanda yake sha'awar yayi, ya iya taɓa link ɗin ya je ya register, shi ma ana samun alkhairi sosai. Za ka iya musu da cajin shi ma dai, gashi nan ga ta inda ake da cajin ɗin nan, sai ka zaɓi payment method ɗin da ake so kai. Misali zan yi da cajin na 3K confirm, gashi nan na yi confirming. Recharge center network yana loading. Ba network mai kyau ne. So gashi nan ya buɗe, sai ka zaɓi bankin da kake so ka tura musu. Misali na zaɓi First Bank, gashi nan First Bank, gashi nan na zaɓo First Bank. Kana sa wannan lambobin, gashi nan ta floater web ne, kana tura musu zai kai ka zuwa bankin da ka buɗe layi. Da ka tura za su kwashe kuɗin su zo su sa maka a cikin nan, ana kwashewa sosai.